رب العالمين وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين يوم مسكال أفريقيا TV3 أديك عندك شافان الدنيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بركم دون لوك شي بركم دساكي سادوا أشكين شرنا نكم يتار البركة وتو تربية غاري جاري shin muke tattauna akan matakai da ya kamata musulmi ya bi domin ya tarbiyyantar da ayan shi tarbiyya irin ta manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. A cikin wannan shirin tattauna da babban malamin wato Sheikh Ibrahim Daurawa, malami ko masani akan harkokin tarbiyya da kuma zamantakewa. Malamin na sake maka maraba a cikin shirin tarbiyya. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa alaikum assalam. Malam a majalisin da ya gabata muna magana akan matakai da ake bi bayan an haifi an samu da wanda ake so a mishi tarbiyya ta gari. Muna yi magana akan abin da ya shafi abin da ya shafi kiran sallah ko kuma ta da ikama a kunnan shi, mai magana akan tahnik, ka faɗi maganganun malamai da yawa da aka faɗa akai da addu'o'i da ya kamata a maɗa bayan an haife shi insha Allah ta'ala. Malam lokacin ya mana halinsa akan maganan shayar da ko kuma bada nono. Malam daga nan za mu tashi insha Allah ta'ala. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda dokta ya gabatar cewa a shirinmu da ya gabata mun yi bayani akan haƙoƙin da ake ba yaro tun daga haihuwarsa, wanda suka hada da wato murna da samun abin da aka haifa, baki ko fari, mace ko namiji, kyakkyawa ko mummuna, mai lafiya ko mara lafiya, da kuma abin da ya shafi bishara da ma bayar da tukuici, da kuma bayanan malamai dangane ga kiran sallah da ikama a kunnan da yaro don ya fara jin kalmar shahada da tasirin haka akan tarbiyyarsa, da kuma bayani dangane ga yin ta'awizi musamman ga abubuwan nan guda uku, da shedan da kuma kwari masu dafi da kuma idan mayu. Sannan muka yi magana akan mahimmancin sawa yaro albarka, to sai muka tsaya akan maganar shayarwa. To ita shayarwa wannan Allah ta'ala ya faɗe ta alqur'ani, wal walidatu ina auladahunna hawlayn kamilayn man arada an yutimma rada'a, yace wa hamluhu wa fisaluhu fi amayn, gure yake cewa fi amayn. To wannan bayani ya nuna cewa lalle ana so uwa ta zama ta shayar da wato ɗanta da ta haifa, kuma shayarwa wannan tana da mahimmanci, akwai sinadarai masu mahimmanci ga jikin ɗan adam, musamman shi yaro wanda Allah ya sanya a cikin wannan nonon. Da haka a yi haƙuri a dinga bada nono. Wasu matan sukan ce idan suna bada nonon nan suna samun matsala guda biyu. Na farko suna ramewa, na biyu suna rasa kyansu. Wato idan mace tana shayarwa kamar za ga ta yi tamoji ta yi wani, don haka ma akwai wacce ma har a cikin sharaɗi ake sa aure cewa ba ta shayarwa. Lokacin auren za a gaya ma mu fa yanmu ba ta shayarwa, sai dai an haihu a nemo mai shayarwa. To kaga akwai irin waɗanda ko girman kai ko isa da mulki ko kuma gaye ko ƙaye ko burgewa ko zamanantaka ko birnantaka kawai sai ta ce ba ta shayar da ɗanta ba. To wai saboda ta kiyaye kyanta da ƙuruciyarta tana haihuwa amma ba ta shayarwa. Wata ma sha take ita ba ta haihu ba, ko ta gaya masa cewa ita sai dai a je a cire ɗan, amma ita ba ta haihu saboda ta ci gaba da kula da jikinta. Duk waɗannan abubuwa dai ba su da wani amfani, kamata yi abin da Allah ya ce da abin da jami'an lafiya suke faɗa dangane gaba da nono. Wannan harka ce ta likitoci, amma dai mun faɗi cewa asali uwa ce za ta shayar da ɗanta, sai dai idan ta samu larura ta takan zo da ƙarancin nono, wata takan zo da rashin lafiya, wata takan zo ma ta mutu, kaga dole a ne mai shayarwa. Wani kuma auren yakan mutu sai a zo a yi maganan shayarwa, wanda Allah ya faɗi rigimar da za ta saso ba mutuwan aure, in za ta shayar a ɗauki nauyinta, in ba ta shayar ba a nemi wata ta je ta shayar da shi. Wasu kuma suna da al'adun in sun yi haihuwa, in aka ɗan ba da nono na ɗan lokaci kankani na uwa, sai a ɗauki yaro a kai shi ƙauye ya je ya sha nono a can, saboda can suna cin kayan ganyayyaki da abubuwa haka, nonon su yana da kyau, yana da tsafta, yana da kwari, su shayar da yaro kuma ya taso ya ɗan yi shekaru zuwa 4 zuwa 6 a hannunsu, saboda ya koyi fasaha da
bakinsa ya buɗe a ƙauye saboda lugar ƙauye ta fi ƙwari ta fi ƙarfi ta fi kuma fasaha nan kuma zai taso da jarumta saboda zai ta ganin ƙwari ga maciji zai ga yara yanzu sai kaga ana nuna bidiyon yara suna wasa da maciji da kumurci da waya amma kaga da ka gan shi sai inda karfin kai kare wajen gudu amma saboda sun taso sun ga iyansu suna ta yi har sun dake yaran sun daina jin tsoro. To wannan shi ba da nono kenan yana da mahimmanci a ba da nono din kamar yadda ake ta faɗa. Jami'an lafiya Qur'ani ya yi kira a ba da nono, jami'an lafiya suna kira akan mahimmancin nonon uwa. In ba uwa ce za ta shayar ba to kaga wacce za ta shayar kamata a je a yi test din nonon nata a tabbatar mai lafiya ne kuma a tabbatar ita ma tana da lafiya kuma wasu ma suna ga shi nonon nan har hali yana bi bayan kasancewa sa yaro yakan samu koshi da lafiya in ana bashi nono to haka nan kuma ɗabi'ar mai shan nonon yana bin sa da haka shi yasa a wajen mai shayarwa ma ake neman mai asali mai kirki mai hali mai kyau ta shayar da yaro saboda abin yana masa tasiri. Wani za a test malam shi ma sai an bincika kira an bincike halinta an tabbatar a sosai yana da mahimmanci da mu ka ganin ma ba a ɗauki shan nonon shayar da nono a matsayin sana'a ba kuma wasu kasashen sana'a ce mai kawo kuɗi kuma har a cikin risala ma ya faɗi maganan wato sana'ar shan nonon nan da kuma sana'ar koyar da alkur'ani haka malamai suka sharhi cewa ita kanta mai ba da nonon za ta dubi bakin yaron kuma ta dubi kansa shi mai karɓa hadda yaro ya dubi kan yaron ita kuma mai shawa ta kalli bakin yaron duk fuka hau sun mana wannan sharhin a cikin muktasar da risala cewa idan mai tsukakken baki ne ya fi shan nono da yawa akan mai faɗin baki haka nan shi ma mai ƙaramin kai da mai babban kai a wajen hadda mai babban kai ya fi ɗaukan hadda fiye da mai ƙaramin kai so da haka kuɗin da zai caza sai amfani da wannan to kaga ashe kenan yana da mahimmanci a ba da nono kamar yadda muka yi bayani to bayan ba da nono akwai maganan aski da yanka aƙiƙa da kuma sa suna to mu fara gabatar da sa suna shi sa suna yana da mahimmanci kuma yana da tasiri don haka dole a yi nazari akan sunan da za a sama yaro da ma'anarsa da kuma alherinsa domin suna yana bin mutum yana masa tasiri a arzikinsa yana masa tasiri a rayuwarsa kai yana masa tasiri ma a makomarsa da haka ne za mu ga a cikin sunan abi dawud ya kawo babi na wanda manzon Allah ya canza ma suna akwai mata da ya canza musu suna akwai maza akwai kabila akwai gari a cikin muwatta'i malikin akwai babi can wajen ƙarshen muwatta'i malikin na canza suna akwai waɗanda suka faɗi sunayen garinsu da unguwarsu da yankinsu sai da na umar ya ce an muku gobara kawai kuje suna zuwa suka tara garin ya ƙone saboda sunan wuta suka ɗaɗɗako su za su waye suka sama garinsu sunan wuta yace to ku koma ku tara za an yi gobara suka tara kuma an yi gobara gari ya ƙone yana na cikin muwatta'i malikin da aka sa suna mummuna da aka malamai suka kasa sunaye kashi 5 na ɗaya suka ce akwai sunan da aka bautar da wanda aka sama sunan zuwa ga Allah wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine mafi ƙayan suna mafi kyan suna mafi darajar suna a sawa mutum Abdullahi ko Abdurrahman kaga wannan daga cikin basmala aka samu za ga akwai kabilar Yaraba za ka ga kusan sunayen Allah nan gaba ɗaya ma sai ka ga duk suna sawa Abdullahi Abdurrahman Abdurrahim wani ya ce shi 'ya'yansa a cikin bismillah da suratul fatiha da anan ya sa su da aka haifi dan farko ya sa masa Abdullahi kaga daga bismillah aka haifi na biyan su musu Abdurrahman daga Ar-Rahman aka haifi na uku ya sa Abdurrahim aka haifi na su Abdul Malik Maliki yawmiddin ka gani to kaga sunayen Allah Abdul Malik da Abdul Malik to haka nan kuma Abdurrahim Abdul Wahhab Abdul Qahhar Abdul Wahhab Abdul Mumin, Abdul Jabbar, Abdul Gaffar, Abdul Rahim, Abdul Musawwir duk waɗannan sunaye shi ne mafi darajar suna wanda aka ce kawai mutum bawan Allah ne kai tsaye. So sannan na biyu akwai sunayen annabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya sa sunan annabawa kuma akwai sahabi Abu Musa al-Ash'ari ya yi fida ya zo da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa masa ko Musa ne ko Yusuf. Kenan sunaye masu bin Abdurrahman da Abdullahi su ne sunayen annabawa musamman kuma a cikin sunan annabawan wanda ya fi shi ne a sa mutum sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam
Muhammad ko Ahmad, sai dai a sa sunan kawai, ba za a sa wa mutum laƙabin annabi ba. Misali ba a sa masa rasulullahi ko nabiyullahi ko khalilullahi ba. Waɗannan makamai ne. Shi ko mukami kaga keɓantacce ne yawa ga annabawan. Amma suna Ibrahim, Musa, Isa, Yahaya, Yaƙub, Yunus, duk waɗannan a iya sawa. Shine hawa na biyu. Hawa na uku shine sunayen fitattun sahabbai waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji sunansu bai canza ba. Irin Abubakar, Abubakar da shi ma alkunya ne. To su Larabawa zaka ga mafi yawa mutum yakan yi amfani da sunaye uku ne. Wasu man atawa kunyatan wa laqaba wa akhiran za'in siwahu sahiba. Mai alfiya yana cewa suna da waɗannan guda uku, da al-ism, da al-laqab, da al-kunya. Kuma zaka ga mafi yawa sukan yi amfani da uku. Kamar mu dauki annabi sallallahu alaihi wasallama, Abul Qasim, wannan alkunya ce. Muhammad suna ne. Rasulullah laƙabi ne. Ka dauki Abubakar, Abubakrin, kaga alkunya ne. Abdullahi suna ne. Al-Atiq as-Siddiq, kaga laƙabi ne. Ka dauki Umar suna ne. Abu Hafsin alkunya ne. Al-Faruq laƙabi ne. Ka dauki Usman, Usman suna ne. Zunnurain, kaga laƙabi ne. Abu Abdullah, kaga alkunya ne. Ka dauki Sayyidina Ali, Aliyu suna ne. Haidar laƙabi ne. Abul Hasanain ko Abu Turab, kaga alkunya ne. Kaga kenan suna amfani da suna da laƙabi da alkunya. Ga al-Khulafa'ur Rashidun, kowanne yana da sunansa da laƙabinsa da alkunyarsa. To shi ma laƙabi a sawa mutum mai kyau, akwai mummunan laƙabi, akwai kyakkyawan laƙabi. Kamar da akwai suna mai kyau, akwai suna mara kyau. Malam, to shi laƙabi mutum zai sama kanshi ko kuma iyaye ma tun yaro na ƙarami za su iya sami shi? Wani ma kaga laƙabin ne, da laƙabi kawai yake tasa, wanda alkunya. Kamar mutum na yaro iyaye za su iya sami shi misali alkunya misali, kuma ya taso ya amfani da shi sosai. Za mu je fitar da lokaci malam, mun da sai mu ansa sha. Masu kallon mu kada ku nisa da talabijin ɗin ku, za mu je fitar da lokaci, mu dawo ku kasance lafiya.